wannan guri ne da to dinna jin ku ne guya ƙaryan na ɗayan ku ne biyun ku ne sati na ɗaya a nan gurin tun da adamawa ne ta kun tattaki na yi tukuna ma yana kowa za ku zaɓa. A baba sarkin matasa mana. Sarkin matasa da mu waye ma tukuna SK din waye sarkin matasan. Ai baba Abdulaziz kenan shine SK sarkin matasan kafi. Yaro mai fara'a mai dariya gashi kuma sarkin wanka ne a garin kafi shi yasa aka rada mai sarautan matasan kafi. Duk matasa ga nushi. Fala malam kai wanka in dai ya hawa wannan kujeran ko baba to matasa sun huta garin kafi wallahi da ka zo da ka dawo gaye da ka dawo suwaga baba Allah wallahi a to wallahi sai ba ni kiɗa na birnin Kebbi Abdulaziz mu kai dan Abdulaziz kowa yake na ji magaryata sun wale Abdulaziz mu kai miki hanyar fita wancan majalisar jaha kai miki Abdulaziz jami'i gida Abdulaziz mu kai ko a yau hadirin ka ya dauci da majalisar jaha kai miki zabe yanzu ba ma gudi Abdulaziz mu kai miki ashe aikin zare da kai majalisar jaha kai miki SDP muke jam'iyya Abdulaziz mu kai miki dan ita ke batun gaskiya majalisar jaha kai miki SDP a Najeriya Abdulaziz mu kai ta miki karbi kasa gaba ke daya majalisar jaha kai miki kaga bakin da kuri yake Abdulaziz mu kai miki daga maganar zakariya yake majalisar jaha kai miki da aiki bakariya yake Abdulaziz mu kai miki abun bari na kurege yake majalisar jaha kai miki ka cike mu sai ka amar Abdulaziz mu kai miki yadda ka yi shi sai ka tarar